kallon mu na BBH TV a mai yanci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sana'a sa'a, inda muke cikin kasuwar Tarauni, inda zamu tattauna da masu kananan sana'o'i kamar masu awara da mai kosai. Sai ku biyo mu. Malama, ya sunanki? Sunana Aisha Abdullahi. Kin kai tsawon wani lokaci kina wannan sana'a? Ina tunanin na kai tsawon shekara 5 ina yi. Da jarin nawa kika fara? Naira 5,000. Yanzu kuma fa? Ina kaiwa naira 6,000. Wasu nasarori kika samu a wannan sana'a? To gaskiya dai na samu nasarar, ina ciniki sosai, kuma dai haka dai mutane suna alfahari da sana'ata sosai. Tubali fa? To gaskiya dai akwai mutane da yawa wayanda ba sa farin ciki da sana'ar nan tawa sosai da sosai. Suna da yawa ma yin hakan. Kina nufin mahasada? Gaskiya dai da akwai su suna da yawa, amma kuma masoya sun fi yawa. Shin ke kadai kike taimaka kanki ko kuma kina samun taimako daga wasu bangarori? Gaskiya dai ina samun taimako daga wasu bangarori, hasali ma ba ni nake yi ba, kawai dai ana yi min ne ina daukowa. Kenan ba da wannan sana'a kuka dogara ba? Gaskiya dai ba da wannan sana'a muka dogara, kawai dai muna yin ta ne a domin yanzu ma dai kawai dai kana yin sana'a ne a domin dai ka riga da ka saba da shi, ba wai kai sana'a bane domin ka samu riba ko akasin haka. Wani lokacin zaka samu, amma kuma wani lokacin dole sai ka fada akan wannan sana'ar da kake yi. Menene fatan ki a wannan sana'a? Fata na shine kawai na rabu da mutanen kasuwa lafiya. Yanzu ba ku zama da su lafiya? Muna zama da su lafiya, amma kuma da akwai wa'anda baka zama da su lafiya, ka san dole dai sai ka samu wa'anda ba sa son a zauna lafiya ko? So muna da su gaskiya da yawa, amma dai kaɗan ne, ba su da yawa masu yin hakan. To wane kira zaki ga masu kuɗin ƙasar nan da gwamnatoci? Maimaita. Ban ji me kika ce ba. Wane kira zaki ga masu kuɗi da kuma gwamnatoci? Gaskiya dai kiran da zan yi ma masu kuɗi, gaskiya su rinka taimakawa mutane, saboda kana da shi kai Allah ya baka kuma bai ba wa dan uwanka ba, so kamata yi ka rinka taimaka masa, tunda a domin kai Allah ya baka, kamata yi ka taimaka ma mai karamin karfi. Idan da a ce zaki zama gwamna a garin nan, wani irin taimako zaki ba masu kananan sana'o'i irin naki? Gaskiya dai kin san an ce yaban kai jahilci, amma dai ba zan yaba kaina ba, amma dai gaskiya ina tunanin dai zan iya taimakawa mutane, amma dai ba wai ni na yabi kaina ba, kawai na faɗa ne a domin zuciyata ce ta aminta da haka. Kina tunani ne kai tsaye ko kuma zaki iya taimaka musu? Kina da confidence akan in kika zama gwamna zaki taimaka musu, ko kuma tunani kike yi watakila ba zaki iya ba? Dai gaskiya dai ina da confidence din da idan na hau gwamna zan iya taimaka ma talakawa kamar ni irina dai. To mun gode da wannan haɗin kai da kika ba mu. Baba, da wa muke tare? Da wa muke tare? Da ni muke magana ko? Baba, sunanki muke so mu ji. Hafsa nake. Baba Hafsa, kin kai tsawon shekara nawa kina wannan sana'ar? Shekara ta 20. Shekara 20 kina wannan sana'ar? Lallai an daɗe ana gogawa. Da jari nawa kika fara? Ni? Da jari nawa na fara? Ni farko ma da 4,000 na fara. 4,000 tun shekarun baya? Yanzu kuma fa? Yanzu abin da nake jali da shi? Yanzu abin da nake jali 15,000. Wasu nasarori kika samu a wannan sana'ar? Na samu nasarori da na sassai kadara da su. Kadara na sassaya da su. Duk a cikin wannan sana'ar? Kamar me da me? Kamar me da me? Al'adarmu na ƙauye, mun gurare muka guri na saya. To wannan sana'ar da kike akwai masu taimaka miki ko kuma ke kadai kika dogara da kanki? Wallahi talla ba mai taimaka mu. Ke kadai kika dogara? Wace da Allah na dogara. Yanzu ina neman mai taimaka min ne yanzu. Wani kalubale kika fuskanta? Ni na sana'a ko sanan nake so a taimaka mu. Kafin mu zo kan taimakon, kalubale baki fuskanci wani kalubale ba tunda kika fara sana'a? A'a. Babu kalubale. To wane kira yake ga masu kuɗi da gwamnatoci?
Wani kira zaki ga masu kuɗi da gwamnatoci? Ina kira ga masu kuɗi da masu gwamnati su taimaka mu. Ko? To baba mun gode. Masu kallon mu na BBH TV a man yanci kun ji yadda muka tattauna da masu ƙananan sana'o'i kamar mai awara da mai kosai. Sunana Adamu Idris Abubakar a cikin shirinmu na sana'a sa'a na BBH TV a man yanci. Ku biyo mu don ganin wani sabon shirin namu na sana'a sa'a.